ka nuna a Bible zan musulunta, ka nuna a Qur'ani zan musulunta, ka nuna a Qur'ani in gani, ka nuna a Qur'ani, ka nuna mutumin, ka kawo sunan mutumin wane ya durkusa, ko ka ce Annabi Muhammadu ga gurin da ya durkusa ya sa goshi. Wannan pastor da kuke gani ya kawo wasu bayanai kan cewa a cikin Bible ana cewa annabi wane yayi sallah, annabi wane yayi sallah, annabi wane yayi sallah cikin annabawan Allah. Yayi kalubale cewa a kawo masa a Qur'ani inda aka yi ishara da wani yayi sallah. In har aka kawo masa dai karɓi addinin Musulunci. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, akwai tsokaci da ɗan sharhi akan wannan takaitaccen bidiyo da ta mu sanya muku wanda Malam Adam Ashaka yayi bayanai masu kyau sosai, kuma muna sa rai in Allah ya yarda ire-iren waɗannan pastors ɗin, evangelists da sauransu, in dai irin wannan hanya suke bi da wannan bawan Allah yake bi, da izinin Allah za a wayi gari sun karɓi addinin Musulunci. Tambayoyi yake ta yi ana ba shi amsa, kuma wannan tambaya da ya je fota ya ce muddin aka ba shi amsanta to zai karɓi addinin Musulunci. Wato yan masu kima yana magana ne akan sallah. Mu musulmi muna sallah, kuma masu wa'azin comparative suna zuwa su ce ga inda Yesu yayi sallah a cikin Bible, ga inda annabi Musa yayi sallah, ga inda annabi wane yayi sallah da sauransu, amma a Qur'ani babu, kuma gashi musulman suna sallah. Wannan yana nuna maka cewa su musulmai abin da suke yi ibada ne tabbatacce, su kuma Kirista gashin nan a Bible din amma ba sa yi. Mai hankali ya kamata ya fahimta. Saboda haka jama'a ba zan tsawaita sharhi ba, zan sanya cikakken bidiyon a saurara inda tsokaci ko taliki ko wani sharhi ko bayani, daga bisani ko ƙarin haske zan ƙara akan bayanan da shi Malam Adam Ashaka yayi ga wannan pasto da yayi tambaya ba tare da zagi ba, ba kaman wannan tsinannen paston da ya fito maganan da bai shafi ma addini ba, ya zo ya zagi annabi da Qur'ani da Musulunci gaba ɗaya, wanda har yanzu ana neman shi ruwa a jallo, idon shi to sai dai wani ba shi ba. Muna fata Ubangiji ta'ala ya bayyana shi ga al'ummar musulmai su cinye shi. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, na tsawaita bayanin, ban so in ɗan tsawaita bayanin ba, sai a ƙarshe in ma akwai buƙata, so gashi kuma na ɗan tsawaita. Insha Allah ta'ala zan sanya mana cikakken wannan bidiyo. Idan baka taɓa cin karo da bidiyon mu ba, kai ƙoƙari kai subscribing ɗin wannan tashar namu domin kallon da sauraron dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ga bidiyon nan insha Allah. Sallah a sa goshi a ƙasa. A Bible aka gani Annabi Ibrahim yana magana da Allah ya sa goshi a ƙasa. Annabi Musa yana magana da Allah ya sa goshi a ƙasa. Musa, Ibrahim. An ji sunayensu? To a kawo sunan wani mutum wane ya sa goshinsa a ƙasa ya yi sallah a Qur'ani. A nemo a kawo sura da aya. Muna jiran ku. Wannan tambaya ta 22 sai kun ansa ta fa. Duk shegar da za ku da shigantaka, duk da wani reni da za ku yi kuna kaza waye wasu maganganu da waɗannan yara 'yan da'awa suke yi, in mun yi wa'azi mun yi fastin su ɗauka su ta cin mutuncin Bible, su ta walakanta Bible. Daga Bible kuke ganin abubuwa kuke kwafa. Ai sai ku tambaya me yasa Ibrahim ya sa goshinsa a ƙasa? Sau nawa ya dungura goshinsa a ƙasa sanda yake magana da Allah? Sannan azhar yayi, a'a al'asar yayi, magariba yayi, isha'i yayi. Sai ku tambaya. Shi sa aka ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, fasalu allazina yaqra'una alkitaba min qablika. Tambaya za ku sai a gaya muku, ba kawai zuwa za ku je ku kama yi ba. Babu duk cikin Qur'ani mutum mai suna wane. Gaskiya an aka kawo yau zan shiga musulunci. Alkawarin da ne muku kenan, ku kawo sunan wane, ku ce ga wane ya dungura goshinsa a ƙasa ya yi wa Allah sallah, ko sau ɗaya ne matal wane mai suna kaza, zan shiga musulunci in kuka amsa wannan tambaya. Amma daga Bible kuka gani sai kuka kama yi. In ko ba daga Bible kuka gani, wato daga ina kuka gani? Waye ya koya muku? In akwai mutumin da ya koya muku, a kawo mutumin, a bude Qur'ani, a nuna ayar gashi inda ya ce
a durkusa sau uku, kuma shi ya durkusa sau uku, ya sa goshinsa a ƙasa sau hudu, ya sa goshinsa a ƙasa sau biyu. Ai sai ka ga abu kafin kake yi. Shi sa ku kula da su Adamu Ashaka da duk waɗannan masu cewa yan comparative din da sauran tsagerun dukansu, ku kula da abin da suke yi. Za su zo suna nuna maka cewa Musa ma ya yi sallah, sai a nuna maka inda Jesus ma ya yi sallah, he fell on his face and worship God. Za su nuna maka Matthew kaza kaza. To ka nuna a Bible zan musulunta, ka nuna a Qur'ani zan musulunta, ka nuna a Qur'ani in gani, ka nuna a Qur'ani, ka nuna mutumin, ka kawo sunan mutumin wane ya durkusa, ko ka ce Annabi Muhammadu ga gurin da ya durkusa ya sa goshi a ƙasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Pastor Umar Yusuf, a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya maka wani tambaya. Ina so ka amsa wannan tambaya. Allah yana cewa am lahum shuraka wa shara'u lahu min ad-dini. Kuna da wa'insu ababen bauta, kuna da wa'insu wa'inda suke shar'anta muku addini wanda ba Allah bane ya shar'anta. Allah ne yake maka wannan tambayan, ka amsa ta. Wato alhamdulillah, na ji daɗi Pastor Umar Yusuf ya tabbatar da kansa annabawan Allah sun yi sallah a cikin Bible. Ya kira annabi Ibrahim, he fell on face to the ground and prayed, Genesis chapter 17 verse 3. Sannan ya kawo annabi Musa according to the book of Exodus chapter 20 verse 6, the book of Numbers chapter 34 verse 8, wanda annabi Musa shi ma ya sa goshi a ƙasa ya sujjada. Ya kawo maganar Yesu almasihu Matthew chapter 23 verse 39, when Bible says Jesus Christ went to the little father, he fell on his face to the ground and prayed and said, oh Father, if it possible, let this cup pass away from me, nevertheless not as I will but let your will be done. Zan yi magana akan mutane guda uku nan kadai wanda kai magana akan su. Abu na farko, Pastor Umar Yusuf, ba wai za ka yi challenging din musulmai a nuna maka wani wanda ya sallah Qur'ani ba, a'a ba haka za ka yi ba. Abun da ya kamata ka damu shine wa'annan bayan Allah littafin da kai imani da shi ya tabbatar sun sa goshi a ƙasa, sun yi sujada, sun yi sallah. Tambayar da ya kamata ka yi wa kanka shine me yasa kai ba ka yi, me yasa mu muke yi? Wannan shine abin da ya kamata ka damu da shi. Ba wai ka ce a kawo maka a Qur'ani, ka ce a Bible muka gani ana yi muka yi, haka ka faɗa. Qur'ani Allah ya gaya mana duk, Allah ya ce it is the same region that he centralized from the time of Noah to the of Prophet Muhammad. Allah ya ce shara lakum min ad-din ma wasabihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasana bi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu. Kaga san da ya gira shi Ibrahim din da Musa da Isa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam, duk wanda kai kawo kace sun yi sallah a cikin littafin naka. Qur'ani ya ce sun yi, kuma gaba daya addini suka yi kamar yanda suka yi sallah naka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Muhammad ya faɗa wani hadisi yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ina yi. Saboda me? Saboda annabawan Allah nan sun yi sallah kuma musulmi ne. Shi yasa Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kaga Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, annabi Ibrahim ba Kirista bane, yahudiyan annabi Ibrahim ba yahudi bane, wala nasraniyan sanan kuma ba nasare bane, walakin kana hanifan, yace musulman, shi musulmi ne. Isqala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu rabbil alamin. Lokacin da Allah ya ce you Abraham submit yourself to the will of Allah, he said I have submitted myself to the will of God in complete submission. Saboda ka duk inna annaban kakab da ka irgo musulmai ne. Qulu amanna billahi, you muslimin say we believe in Allah wa ma unzila ilaina, we also believe in what Allah revealed to us, ma unzila ila Ibrahim, we believe in what Allah revealed to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Ishaq and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the children of Jacob. Wa ma utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jacob brought from their own. Wa ma utiya nabiyuna min rabbi, we believe in what all the prophets Allah brought from their own. La nufarriqu baina ahadin minhum, we make no any separation in between the prophet of Allah. For saying we believe in some prophet, we did not believe in some prophet. Wa nanu lahu muslimun, dukkan annabawan nan musulmai ne. Shi za ka karanta a littafi ka sun yi sallah. Saboda haka ba wai bidiyo za ka yi challenging musulmai su nuna maka inda aka ce a yi sallah Qur'ani ba. Abun da ya kamata ka damu shine ya aka yi abu, yanda wa'annan annabawan suka yi ibada, ya aka yi ku ba ku yin haka, ya aka yi mu muke yi. Zan ga maka ayoyin da ya ce a yi sallah Qur'ani, ya rage naka. In ka ga dama ka musulunta, in ka ga dama kar ka musulunta. Shi za billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ina je a raina Pastor Umar su ya san gaskiya. Ka san gaskiya, ka san musulunci gaskiya ne, tsabar son rai ne, son ranka kabi.
kuma dama Qur'ani ya ga duk wanda ya bi son rai wata hanya ce wacce ba ta bullewa. Ka bi son rai da son abun duniya da matsayin da kake rike da shi, position inda kake rike Christian, wannan kawai. Amma billahi la ilaha illa huwa in ma ina da yakini kai ka san musulunci gaskiya ne. Idan ba haka ba zan yi mamaki kai ne har kake da bakin cewa abu kaza da musulmai suna yi ba sa Qur'ani. Duk abun da Kiristoci suke mun sha faɗa ba abu kwaɗe wanda yake cikin Bible. Kun yadda da Yesu almasihu Allah ne, duk babu inda aka ce Yesu almasihu Allah ne. Kuna bautawa Yesu almasihu, duk babu inda Yesu almasihu ya ce a bauta masa. Kun yadda da Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. The word Trinity is not in the Bible. Kuna zuwa church, duk babu going to the church on Sunday is unbiblical. There is no any verse in there is no any verse in any version of the Bible where the Christians are taught to go to church on Sunday. Sannan Easter, Good Friday, going to Jerusalem, duk wa'annan abubuwan na yi challenge din ku, na rantse da Allah duk wanda ya kamin ɗaya daga cikin abubuwan nan a cikin Bible, billahi la ilaha illa huwa, duniya ku shaida zan koma addinin Christianity. So yanzu wanda duk abun da yake baya cikin Bible duka wayannan abubuwan da na irgo, ka kawo min ɗayan nan in ka mai inda Bible ya ce ayi ku kai, billahi la zan ku ba addinin Christianity. Yanzu kai da duk abun da kake baya cikin littafi har kai ne kake da bakin da za ka ce wai a nuna maka ina yin sallah a cikin Alkur'ani da sauransu. Kai na san ka sani akwai ayoyi da yawa inda suka yi magana Allah ba da umarnin ayi sallah, ba wai an kira sunan wani an ce ayi sallah ba. Yanzu da Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati kaga mace salati min yawmil juma'a. To kana kizo Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya Adamu Ashaka da Sheikh Usaini Yusuf Mabere da babanci ne duk idza nudiya lis salati min haka kake so a ambaci sunan mu je mu yi sallah. Haka kake so kana da duk wa'in ai da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu Adamu Ashaka ya shiga ciki, Sheikh Usaini Yusuf Mabere ya shiga ciki, babanci ne da ya shiga ciki. Sheikh Musa Asadu su duk wa'annan ma duk wani musulmin duniya mai imani ya shiga ciki ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min kaga umurni ne. Warka'u ga ma ka karanta aya na 77 a cikin surah Hajji, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, ku duba fa ku yi ruku'u, wasjudu sannan ku yi sujjada, wa abudu sannan ku bauta. Me kake so? Sujjada ta fito, ruku'u ta fito, sannan bauta ta fito, kamar yadda in the book of Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6 ga aya mu karanta tare ku, inda Bible yace they all fell, ku duba fa, they fell on their faces to the ground and worship God Almighty. Kalma ta worship ta fito to wannan aya ta 77 a cikin surah Hajj aka da fada ba, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u kaga ruku ya shigo, wasjudu kaga sujjada ta shigo, wa abudu sanan kun bauta ta shigo, waf'alul khayra la'allakum tuflihun. So idan kuka yi haka ne za ku rabauta. Sannan wannan shine dalilin da yasa ga dukkan annabawan Allah nan kakab wannan shine ibadar su. Saboda ga ayoyi mun kawo maka ya rage naka ko ka musulunta ko karka musulunta, wannan shine abun da sauransu. Saboda haka fa Umar Yusuf har yanzu kana da daman da zaka tuba, tunda har yanzu baka mutu ba. Allah ya ce Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wallahi a yau in ka tuba Allah zai karbi tubanka, sannan kuma Allah zai yafe maka. Saboda haka ina kiran ka fa Umar Yusuf, da ayoyi mun kawo maka na sallah, ka ji tsoron Allah, ka karbi addinin musulunci, ka dawo addinin musulunci. Fa Umar Yusuf, ni kai contacting ina in wani abu kake tunani, wallahi tallahi fa Umar Yusuf ka dawo addinin musulunci. In wani taimako kake tunani mu za mu samu hanyoyin da za mu taimaka maka ka dawo addinin musulunci. Ka san gaskiya banda wannan rayuwar fa akwai wata rayuwa, kai ka sani. Kuma lastly ka tuna akwai gidaje biyu ne a cikin ranar gobe kiyama, wa kazalika auhayna ilayka qur'ana arabiyyan litunzira ummul qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi Allah ja fariqun fi jannati wa fariqun fi sa'ir. Duk wanda baya wuce to yana aljanna. To ka tuna da wannan gidaje biyu, ni Adamu Ashaka.